Mai sauraro Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na ruɗin zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda limshe idanuwanta ta yi da suka yi mata nauyi sosai saboda bacci da ke fuskarta. Yadda ta kalle shi yana walwala ya sa ta sakin sabon kuka, don gani take kaman ƙarfin hali yake yi na sa ta farin ciki. Dole ya ɗaura ya je banɗaki ya wanka, sannan ita ma ya haɗa mata ruwan wanka. A hankali ya riƙe mata hannu suka shiga banɗaki. Hararsa ta yi ya ce, matar yayanta me nayi kuma? Turo baki ta yi ta ce, shine ba za ka ɗauke ni ka kai ni banɗaki ba? Allah ya huci zuciyar matar yayanta, aike ɗin ce masha Allah, duk kin fi ni cin abinci, kalle ki fa yanzu. Kuka ta ƙara sakawa don ta san ciwonsa ne ya ƙara ramar da shi haka. Kausar, kina son farin ciki na, dan Allah ki daina kukan nan, bana jin daɗi cikin raina. Toshe bakinta ta yi ta ce, na daina yayana, na daina, kai ma to ka daina yin tunani. Na daina ni ma, ya faɗa yana taimaka mata ta yi wankan. Wata sabuwar sha'awa ke ƙara tayar masa, ya san ba shi da wannan ƙarfin na gamsar da ita akai-akai kamar yadda likitansa ya ce saboda yanayin larurarsa. Sai yana ɗan jan jiki zuwa lokuta-lokuta shine samun lafiyarsa. Sai da ya tabbatar ta shirya sannan ya ce ta huta, bari ya je cikin gida. Gado ta haye ta fara baccinta don ta gaji gaba ɗaya, jikinta ciwo yake. Mama ce ke zaune tana cin kwaɗon rama. Umar ya shigo ya samu gefe kusa da ita ya zauna. Umar, lafiya kuwa? Duk ka wani zuge sai ka ce baba daga ɗakin ne ya ce, abin da na lura da shi kenan, ina Kausar ɗin? Mama ce ta yi dariya ta ce, kai ma babansu da tambaya, ka san halin Kausar, miji ya dawo ai sai ta nuna wa kowa tukunna. Ya wuce tana can tana masa girki. Shiru Umar yana murmushi. Kaka da ke shigowa ta ce, ni fa na shiga bangaren nasu sai sallama nake, amma shiru na jita. Ba dai har ka haye wa jikata ba Umaru? Jiya kamar yayi nitse a ƙasa. Mama ce ta ƙara maimaitawa, baka da lafiya ne ko aiki ne ya maka yawa? Mama, babu abin da yake damuna, ni dai Umar dan Allah ka daina sa zancen Ahmadu a ranka, cewar kaka Fulani, dan na san duk raman nan da damuwan nan da kake yi akan shi ne. Mu haɗu mu yi masa addu'a ubangiji ya bashi mafita. Mama da hawaye ya sauko mata, ta yi maza ta goge ta ce, insha Allah kaka, ina addu'a zan kuma ci gaba. Sumayya ce ke sheƙa wani sabon aman tana gefen Rariya. Lanta ta ce ta fito tana kallon ta. Me nake gani haka Sumayya? Ba dai wani cikin kika kwaso ba? To ai ban san ya shiga ba fa, kawai daga yi sau ɗaya kin ga na fara amai. Yanzu Sumayya ba za ki wa kanki faɗa ba, ki bar wannan karuwancin? Kin ga ki kyale ni, yanci na ne, ta faɗa tana jan mayafinta ta fita. Kuka Lantan ta saka. Kawuna shigowa ta ce, to wallahi na gaya maka wannan shirin da Yahaya yi maka mai ƙarfi ne. Ga yarinyar nan dai ta kuma ɗauko wani cikin. Lanta na ki kyale ni da matsalar cacen nan zan ji ko da iskancin diyarki. Duk kuɗin da na saka a caca an cinye. Lanta na ga shari gidan nan na saka shege tumbuku ya cinye. Kut, kai kuwa baka shaye-shaye ka ciyar da kuɗi, ka cinye kuɗi a caca? Irawai kai wani irin jaki ne? Har da gida, duk kuɗin gonan nan lallai na tabbatar yana can wiwiwi gidan uban wa. Kuka ta fashe da shi, wiwiwi gidan uban wa za mu koma. Kuka sosai ya shiga yi shi ma haka, kurum tsautsayi ya ja shi. Ahmad, na ji labarin ka, wallahi wannan case din is nothing. Zan zo mu zauna da lauyanka, cewar security din gate din. Ahmad da ke jin tausayinsa kamar me. Kukan da Ahmad kaɗai yake yi zai sa ka yi kuka saboda yadda halittarsa ta canja. Ga ciwon suga da ya kama sa, wata kalar rama da ke ƙara yi gabaki ɗaya. Yau ma security din ne ya taimaka masa ya karɓi aikin ya dawo kan shi. Dan ya tabbatar idan ya ci gaba da kwasar ƙarafunan nan mutuwa zai yi. Saura sati ɗaya a kashe shi fa, ta yaya zan yi nasara? Lamarin Allah Ahmad ba abun wasa bane ba, musamman muna nan da kai, zaka gani. Ina fata cikin week din nan lauyanka ya zo, za mu zauna, mafita za ta zo insha Allahu. Ga abinci ka ci, ya faɗa sounding so sad. Najima ke faman yin assignment, ganin dadinta ya shigo ya sa ta ruga tana faɗin, daddy welcome. Sounding so happy ya ce, my love I miss you, ya faɗa yana ɗaukan ta sama. Yarinya ce ta kai masa sumba gefen kumatunsa ta ce, miss you dad. Sarai ce ta fito daga kicin, fuskar ta ita ma ɗauke da fara'a ta ce, dadin Najima sanni da zuwa. Ta ƙara nata hogin ɗinsa. My barista, na same ku lafiya? Hannunsa ta ja ta ce, have a seat love of my life.
duk iya furucin Habiba bata kai Surayya ba. A duk lokacin da yake tare da ita nutsuwa ce take ƙara saukar masa sosai. Najima ce tace mommy I can go and play. Daga mata kai Surayya ta sannan ta fita. Na zata zaki fushi gimbiya ta. Fushi bai kamace ni ba ranka ya dade. Na san ba ni ɗaya bace mallakin ka ba. Kamar yadda nake buƙatar ka su ma haka su Anta Habiba suke buƙatar ka da yara. Don haka dole na yi wa kaina adalci na kuma bar mijina yayi mana adalci. I'm so happy Surayya da kika zama mallaki na. Ita ma dariya tayi tana cire glass ɗinta tace ina alfahari da samun ka a rayuwata Alhaji. Ka canza min duniya daga ƙazamin zuwa tsaftatacciya. Katanga ka kina min rayuwata, ka so ni domin Allah. Ka samu lada na sosai a rayuwa. Ina fatan wata rana in haɗu da innata ta ga tarbiyyar da ka ɗora ni akai. Bani da bakin yi maka godiya, ta faɗa tana kwanciya kan kafaɗarsa. Murmushi kaɗai yayi sannan ya jiyo da hankalinsa kanta yace my barista ban taɓa neman abu a gurinki ba amma gani yau ina neman alfarma. Ina so dan Allah ki zamo lauyan Ahmad. Shiru tayi na ɗan lokaci tace amma ya kamata na ganshi diya. Take your bell mu je, ya faɗa yana tashi tsaye inda yayi gurin da Najima take. Ya ɗauke ta sai surutu take masa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Wannan shine lafazin Ahmad. Surayya kuma kuka ta saka tana kauda kanta, sai dai ya riko hannunta dan shi Ahmad bai ma gane ta ba. Ahmad, wannan ce lauyanka, yanzu mun shigar da ƙaranka, mun ɗaukaka ƙara, gobe za a fara saurara. Wannan kuma shine last option ɗinmu. Nagode Alhaji, ya faɗa yana kallon security ɗin da ke tsaye. Alhaji, na ji kes ɗin Ahmad amma abu ne mai sauƙi mai wahala. Na ɗaya, na san John yana da mata amma bata taɓa haihuwa ba. Na biyu kuma Aira tana da aure, mijinta na Lagos. Na uku kuma tabbas Aira akwai abin da take hadi a tattare da Ahmad. Haka ma John, dan yarinya ce mai wayo sosai. Ta yi soyayya da musulmai da yawa, tana yaudaran su. Suna mabambanta. Shi kuma John ina tabbatar maka cikin jikinta nasa ne kuma yana so ta haihu ne ya kashe ta. Surayya ce ta jefe sa da tambaya tace ta yaya ka san su? Barista dukkan su sun taba shigowa cikin kurkukun nan kuma kowannen su ina sane da kes din su. Good, to ta yaya za mu samu matar John din da mijin Aira? Mijin Aira talaka ne a nan Najeriya, akwai yara na, zan hada ku da shi. Kuɗi kawai yake bukata. Haka kuma matar John yanzu haka ta gane yana cin amanarta, za ta iya komai dan ɗaukar fansa. Kun san mu matan nan sai a hankali. Bayan wannan shaidar muna buƙatar kwakwaran shaida dan ko kotu ba lallai ta saurare mu ta nan side din ba. Za a iya cewa muna amfani da su ne kawai don ƙara kanmu. Barista, haka ne, don haka na tanadar mana abubuwa guda uku. Ga na bin shine a je gidan Ahmad da ya zauna. Muna buƙatar wayar Aira, sannan muna buƙatar kiranta tun daga shekarar da suka haɗu da Ahmad har ranar. Muna so mu bi kiran wayar ta da John. Alhaji Ismail ne ya ce good, wannan mai sauki ne, amma kuma idan an ɗauke wayar tata a shekarun baya ba, cewar Surayya. Barista, dai muna da two last chance. Na farko a bi abokan sa wanda suka zauna gida ɗaya da Ahmad din da ya ce min Pretty ta nuna tana son sa, don haka mu yi amfani da Pretty. A maganganun Ali na ƙarshe nuna mana cewa akwai yiwuwan hannunsa a cikin kisan. Idan ban katse ka ba, shekarun fa da yawa, za mu iya samun su yanzu. To barista, idan ba mu same su ba a gidan Ahmad ta kyamara, ai duk inda ka shiga. Masha Allah, alhamdulillah, wannan ma kaɗai za ta fidda mu insha Allah, cewar Surayya. Yadda Ahmad ya yi To barista, idan ba mu same su ba a gidan Ahmad ta kyamara, akwai kyamara duk inda muka shiga. Masha Allah, wannan ma kadai za ta fidda mu insha Allah, cewar Surayya. Yadda Ahmad ya yi da kalo da kai ya sa ta mamaki da tausayinsa har suka bar gurin tana kuka. Alhaji Ismail ne ya nuna mata illar saba wa iyaye da kuma kaddarar rayuwa. Duk kwanakin nan Kausar bata mai da hankali akan karatunta ba, kullun kuka ko tunani. Dan sai ta dauki hotunan magungunan nan ta nuna wa likitanta. Ya tabbatar mata da heart cancer ne, kuma sai mutum ya kai wani hali ma ake basa su. Tun daga lokacin tunani yayi mata yawa. Yau ma tun da ta dawo daga makaranta tana
ɗaki tun mama tana lallashin ta har ta zuba mata ido. Tas ɗinta ta kalla kwata-kwata bata yi abin arziki ba. Ta tsunduma kogin tunani. Wayarta ce ta yi ringin, tana ɗauka ta ga yaya. Samunsa ta yi a site ɗinsa yana aiki. Waya ta ji yana yi da wani abokinsa akan zai bi shari'ar ƙaninsa nan da 2 days. Yana katse wayar ya ce, mu ga sakamakon test ɗinki. Cikin ko in kula ta ce, ban ci ba, na faɗi. Kina sane duk wannan ce last semester ɗinki a makaranta? Wai me ke damun ki ne matar yaya? Duk kin rage walwala ko akan na ce ni ba zan tattaɓa ki jiya ba? Ai na gaya miki ina da uzuri ko? Kuka ta fashe da shi tana faɗin kai ne. Tashi yayi nufo ta ya rungume ya ce, kukan nata ne yayi ƙarfi. Ya ce I'm sorry, duk da ban san me nayi ba. Wallahi babu inda zaka je. I hate Ahmad, ya kashe min kai, ba zan taɓa yafe masa ba. Wallahi babu inda zaka je. Ta ƙara faɗa sounding so sad. Tsayawa yayi kallonta ta cike da mamaki. Dole ya taka mata birki har kar gaba ta kunno masa wuta. Haba matar yaya, kanin yayanki ne fa, ba kya so ki yi haƙuri. Har flight na biya, bai kai ga ƙarasawa ba. Kai da baka damu da lafiyarka ba. Kai baka damu da lafiyarka ba da masoyanka. Ahmad ya saka ka cikin halin nan. Ta sa kuka ta fita daga ɗakin da sauri. Fat ɗin baba ta yi yana lazimi ta da shi. Wa ya taɓa min yarinya? Kuka ta ƙara yi. Kallon ta yana faɗin menene Kausar? Wai baba yaye zai je shari'an Ahmad, dan Allah ka hana shi baba. Ka san yayi bashi da lafiya. Ta kasa ƙarasawa tana kuka. Kallon ta ya shiga ya ce Kausar babu inda zai je kin ji, ki daina kukan nan. Baba yayi is serious, har ticket ya siya fa. Baba please. Ta sa kuka, kada ka bar shi ya ji. Baba yayana is sick fa, she is not okay baba please. Kallanta baba ya ci gaba da yi. Maganar sick din ta dake shi. Maimaitawa ya ci gaba da yi domin ya daure masa kai. Ki shiru ki daina kuka. Allah ba zan bar shi ya je ba. Kin ji na rantse. To calm down, ki min magana yadda zan fahimta. Sauke numfashi ta shiga yi sannan ta ce baba I hate Ahmad, bana kaunar shi, na tsane shi, wallahi mijina ya mutu, ba zan taɓa yafe mishi ba. Sai kuma ta yi shiru. Me ke damun Umaru? Baba ya faɗa. Sai kuma ta yi shiru. Gaya mun mana, ya zaki shiru? Baba dan Allah kada ka ce na gaya maka zai yi fushi da ni. Kar ki damu, me ke damunsa Kausar? Tana shishekan kuka ta ce had kansa kuma Kausar. Umarin gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Kwalla ce ta ciko idansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ka san yadda nake son yaya Umar? To wallahi idan Ahmad ya kashe shi, wallahi Kausar ki daina kuka, kin ji? Addu'a zamu yi masa. Tashi ki shirya ki je makaranta, babu inda zan bar shi ya je, zamu yi magana. Tashi ta yi ta fita wanka ta yi ta ci abinci. Duk yadda mama ta dame ta da maganar kwata bata kula ta ba, har ta yi mata sallama ta tafi. Fat din yaya Umar yana zaune still yana aiki, amma yadda ta ga ya haɗa rai sai ta yi murmushi. Cikin sanyin murya ta ce yaya. Banza yi mata. Ta ƙara maimaitawa yi mata banza. In dai akan Ahmad ne ba zan daina magana ba wallahi. Bai san ciwon ka ba, bai san amfanin ka ba, ba zai illata mana kai ba. Dan haka kada ka sauko kai ta fushin nan. Kaga ina wannan da nan da kai ne, shi yasa kake wulakanta ni. To kai ta fushi, in kaga dama ka bi Ahmad prison din, sai me wa zai wahala? Ta faɗa sounding so sad. Ta yi gaba tana shiga motar ta sa kuka. Allah kaɗai ya san yadda take son Umar. Idan ya tafi ba za ta iya bin sa. Duk wannan maganganun nata na buge ne. Shiru ta yi kuma hawaye na zubo mata. To wa nake da shi idan ba yayana ba? Dole ai na mutu. Murmushi kawai Umar ya ci gaba da aikinsa, but deep down cikin ransa yana son ganin Ahmad. Gaba ɗaya baya jin nutsuwa tunda ya ga bidiyon da Alhaji Ismail ya nuna musu. Saurin daga kai yayi da ya ji ana ta sallama. Baba ne ya shigo ya ƙaraso ya zauna yana kallon Umar, idansa jajir. Baba ka yi haƙuri, ban ji sallamar bane ba. Da ka kira ni nazo, da sai na taso. Babu laifi hakan ma tunda nazo. Umar yaushe ka koma ɓoye min matsalarka? Da mamaki Umar ya ce baba wace matsala? Kallonsa baba yayi na daƙiƙai kaɗan ya ce kafin mu kai nan Umar ban amince ka je London gurin Ahmad ba. Da mamaki Umar yayi saurin jiyowa yana kallonsa, idansa har ya kawo ruwa. Baba dan Allah kada ka hana ni, dan Allah Ahmad ko me yayi dan uwana ne. Baba mai so na ne wanda baya son damuwa ta, dan Allah baba. Ya sa wa baba kuka. Magana ce na riga na yanke.
magana ce na riga na yanke, ban amince ka je gurin Ahmad ba. Umar, ban amince ba, duk soyayyar da ke tsakaninka da ɗan uwanka bata kai tawa da mahaifiyarka ba. Wallahi duka mun jiya ba mu rintsa ba, kowa yana sallah muna kai kukan mu gurin Allah. Dan haka kamar yadda na gaya maka a baya, ban amince ba kadai ka ci gaba da yi masa addu'a, ita ce abin da yake bukata. Aba in dai har hakan kake so to shikenan, ubangiji ya fitar da shi. Amin ya Allah. Kausar yarinya ce karama, kana binta a hankali Umar. Da fari na zata bata kaunar ka, kyautatawa ke sa tana girmama ka, amma yau na ƙara tabbatarwa Kausar na maka wani irin so da babu ta inda zan iya bayanin sa. Shi masoyi baya ganin laifin kowa sai na wanda zai jaza masa ya rabu da masoyinsa. Kai daina jin haushin Kausar dangane da Ahmad, dan Allah, marainiya ce kuma ta tashi a cikin tsanani, ta zo ka zame mata garkuwa. Mai sauraro, anan zamu da sa'aya sai wani shirin idan Allah ya